Masu kallo za su so su ji da wa suke tare. Kana tare da Hajiya Binta Isa Aliyu. Malama Hajiya Binta Isa Aliyu, yau 26 ga watan Julai na 2026 ga ma a Aminu Kano inda kuke bikin kammala digiri mataki na farko. Wana irin yanayi Hajiya take ciki? To ba abin da zan ce ma Allah sai godiya. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kaina yanzu ba zan ma iya cewa komai ba saboda Allah ya min wata baiwar da ban sanya aka yi na same ta ba. Shi ya yi min degree at 60 years. Masha Allah. I finished my degree at 60 years. Masha Allah. It's not an easy job ko? Saboda haka na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Allah. Babban abu na biyu, I do appreciate my Honorable Justice Ali Musa, my husband. Masha Allah. Shine mentor na, shine my husband, shine uwata, kuma in ce shine ubada because I don't have parents. Masha Allah, Allah ya musu gafara. Alhamdulillah. And na biyu, ina karama ne karatu. Matakin farko. Na farko kenan. Na yi diploma law. Na yi NCE. So ya bani ina diploma law na gama yace ya bani abin da yake so in je in yi NCE saboda in koma in yi teaching line. He is a barista amma ya fi son in koma teaching line. Masha Allah. So alhamdulillah I succeeded in his wishes. Na gode ma Allah, Allah ya mai albarka, Allah ya kara mai girma, Allah ya kara mai daukaka. Abinda duk muke nema a duniya kowa da kowa Allah ya biya mai bukatun shi na alkhairi. Wannan karatu da muka yi ku yara ne. Mu kuma mun riga mun wannan mun yi ne for me. Zan iya cewa for pleasure. Gaskiya ne. Yawwa muna ma'aikaciya ce ne. So wannan maybe zai bani damar da maybe in dan samu wani dan yi upgrading. Status ɗina na level ɗina yanda kaɗan lokaci na yi ritaya. So amma wannan ya bani babban jin daɗi da annashuwa saboda na zauna da yara masu hankali masu tunani masu kuma sanin ya kamata and they do sun bani cikakken haɗin kai sun nuna girma na sun bani mutunci na they do respect me a lot wanda ba abin da zan iya cewa sai godiya Allah ya musu albarka Allah ya musu albarka Allah ya mana albarka baki daya ubangiji abin da duk kowa ya karanta a matsayin ku na yara ya Allah ya mai albarka Allah ya ba ku matsayi na gari Allah ya ba ku matsayi babba Allah kuma ya raya mana iyalan mu Allah ya raya muku iyalan mu Hajiya kin yi maganar shekaru wanda kika ce kin gama digirin ki kina yan shekara 60. Alhamdulillah. Yara ƙanana masu ƙananan shekaru suna fama da karatu. So ya kika tsinci kanki a matsayin ki na dattijuwa kuma a wannan mataki? Farkon zuwa na abin da yasa ban samu matsala sosai ba saboda nayi diploma law, ina da background. Nayi diploma law a Aminu Kano College of Education and nayi legal. Nayi kuma NCE a Sa'adat Rimi College of Education. So kaga at least bai dan bani wahala ba. Kina da background mai kyau. And kuma I have a lot of interest na yin karatu. And kuma nayi shi with na zauna wholeheartedly ina sha'awar in yi kuma na yi buƙatar cewa shi mai gidana ya ƙara bani goyon baya 100%. In na ce na gaji sai ce a'a you can do it zaki iya. In na ce na gaji ya ce a'a zaki iya. To alhamdulillah ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. A dazu kin yi maganar mu'amala da abokan karatu colleagues kenan da kika ce kin haɗu da yara masu tarbiyya da respect da ganin girman ki. To ya daga bangaren malamai ya abin yake? Wallahi malamai ma ba abin da zamu ce musu saboda akwai full cooperation tsakanin mu da su ba wulakanci ba tozarta kowa in ka nema Allah ya ji kan malam Bashir Magashi duk sanda ka nemi abu a wurin shi na taimako irin ya taimaka shawara zai maka so other staffs ma haka tunda kaga as elder ni bana shiga bana mingilin da amma dai idan abu ya faru wanda yake ya zama yana da muhimmanci ina nema da Allah ga abin da ya faru and kuma they are doing their they are giving us their maximum support akan abu. Masha Allah. Madalla. Hajiya. Na'am. Wani fata kike da shi na ƙarshe ko kuma wani kira zaki wa manya irin ki maza da mata musamman waɗanda suka ajiye ilimi suna ganin cewa ba za su iya ba? Yes.
an ce age is just a number. Ko ba haka bane? Age is just a number. So duk abin da kace zaka yi, if you are determined to do it, you can do it. In dai kace zuciyarka sa zaka yi, kaka amfani da girma ba shekaru bane ba wani. Tunda a shekarun kin kammala kuma ba tare da wata shekara ta 60 yanzu na gama digiri, ai ba abin da yafi wannan daɗi. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Kuma Allah ya baku rayuwa mai kyau. Yanda muka yi rayuwa mai kyau, mu ma Allah ya baku rayuwa mai kyau. Amin. Alhamdulillah, ba wani abu ne yasa ba, kawai na fito saboda in ji ni ma in feeling among. In san cewa wannan yawa I'm now a graduate. Hajiya, bayan kasancewa ki ma'aikaciya kuma uwa. Yaya kike maintaining waɗannan lokacin na kula da yara da mai gida da ma aikin naki kuma ki samu damar zuwa makaranta? Alhamdulillah. ‘Ya'yana 5. Masha Allah. Guda 3 sun yi aure. Masha Allah. 2 ɗaya ya yi aure. Namiji ke. Din na aurar da ‘ya'yana, saura guda 1. Allah ya aurar da shine kadai bai yi ba aure, namiji ne. Kaga ba ni da, I don't have any burden. Ka gane, ba ni da burden a kaina, kawai all abin da tashi da safe, abin da ya zama burden ina mai gidana. Zan kula da shi, zan abin nan din shi as far as I'm concerned. Kawai in na tashi zan kula da harkokin shi, kuma shi ma zai ce da ni a'a in kin ga lokaci yayi kawai makaranta. So kaga na samu good cordial relationship da kuma support akan shi. So alhamdulillah, Allah ya mai albarka, Allah kuma ya ƙara girma, Allah ya raya mu tare da shi baki daya. Amin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.